Bayinja arewablog.com Dakta Bayinja Dakta Bayinja san kishi na sa a zuciya mai za ya farraka mutum da gane ni da ke. Dakta Bayinja san kashi na sa a zuciya mai za ya farraka mutum da gane ni da kai. Dakta Bayinja Ya juyo ki ganni kauna zani baki. Dakta Bayinja wannan sirri ne, alaka ta so mun ka kulla ni da ke min yau sa'a ne. Dakta Bayinja da ka taki saurara, duk murmushi alama ta ƙauna ne. Dakta Bayinja ne naki, sirri na soki mi kwanna shi. Dakta Bayinja ke dai zana yi wa sarauta. Dakta Bayinja zo a zuciya ta kin cire tuta, kama da wani na san ba ta wane. Dakta Bayinja ba kamar kina sani. Dakta Bayinja, Dakta Bayinja. Sa a zuciya mai za ya farraka mutum da gane ni da ke. Dakta Bayinja san kashi na sa a zuciya mai za ya farraka mutum da gane ni da kai. Dakta Bayinja ce sauti daga arewablog.com.